wani abu mai kama da almara. Ƙasar Sweden ta mayar da jima'i wasan motsa jiki a hukumance, ma'ana mu'amalar da aka sani tsakanin jinsi don samar da zuri'a da kuma biyan buƙata. A ƙasar ta koma tamkar wasan ƙwallo ko kokawa ko kuma wasan langa a cewar rahotanni. Sannan ana nan ana gudanar da shirye-shiryen gasar jima'i ta farko a ƙarshen makon nan domin fidda gwani na gwanaye a karon farko a nahiyar Turai. Masu takara a wannan sabon wasan da aka kira motsa jiki kafin su zama zakaru, ana buƙatar su yi jima'i a kowace rana har na tsawon awa 6, a cewar rahotannin jaridun ƙasar. Wasu alƙalai ne za su fitar da zakaran gasar jima'in. Haka ma 'yan kallo za su taka rawa wajen wannan zaɓe ta hanyar sharhi da bayyana ra'ayoyi da kuma nazarin zaɓen da alƙalan suka yi. An shirya gasar fidda gwanin jima'in ne inda masu gogayya da juna ko kuma 'yan wasa za su kara da juna ta hanyar yin jima'i a kullum na tsawon minti 45 zuwa awa 1. Rahoton ya kuma ce mataki 3 ne a gasar, kuma kafin mutum ya kai ga mataki na gaba sai ya samu wani adadi na maki a kowane mataki tukuna. Masu yin takara a gasar ta jima'i za su iya samun maki 5 zuwa 10 a kowane mataki, amma wannan maki ba zai tabbata ba sai an haɗa da na 'yan kallo da kuma na alƙalai 5 da ke sa ido a kan gasar. Haka kuma rahoton ya kuma ce za a riƙa yin gasar jima'in ne a bainar jama'a, waɗanda za su lura da yanayin jima'in don yin alƙalanci. Wasu abubuwan da za a yi la'akari da su wajen bayar da makin sun haɗa da daidaito masu jima'in, ƙwarewarsu na iya jima'i, juriyarsu da kuma sauran muhimman abubuwan duk za su zama cikin lissafin wanda zai zama zakara. Shugaban ƙungiyar wasan motsa jiki na jima'i, Mr. Dragan Bratic, ya ce yana fatan wata rana jima'i zai zama ɗaya daga cikin wasannin motsa jiki da za a riƙa yi a duk duniya. Ya kafa hujja da muhimmancin jima'i ga ilimi da kuma inganta lafiyar jiki da na ƙwaƙwalwa da mu'amalar da take sawa ɗan adam. Ya ce kamar kowane wasan motsa jiki, ba za ka samu wani sakamako mai kyau ba in babu atisaye. Ya kuma bayyana cewa wani babban abin a zo a gani game da wannan nau'in wasan motsa jiki shine sawa abokin karawarka farin ciki, domin ba kamar sauran wasannin motsa jiki ba inda ake gudun ya da ƙanin wani. A nan zakara a jima'i shine wanda ya gamsar da abokin karawarsa, ba kamar a sauran wasannin motsa jiki ba da faɗuwa a koda yaushe ke kaiwa ga fagen baƙin ciki da takaici. Sai dai kuma wani abin mamaki game da wannan ƙasa shine duk da wannan gasa, karuwanci da kafa gidan karuwai a ƙasar haramun ne bisa dokar ƙasar. Sai dai wasu rahotanni na cewa wannan ikirari da kuma shirya gasar yunƙuri ne na wani mutum wanda ya tura takardar neman izinin kuma yake jiran amincewar hukumar kula da wasanni ta ƙasar. Faisal Haruna Yabanya, 24 TV.